kamfanin saniya muntari ya zo yana gaida ku gemus, ya ce yana ji da ku hafi sallah abokan sana'arsa. Sama kamfanin saniya muntari, kamfanin saniya muntari ya zo yana gaida ku gemus, kwarai yana ji da ku hafi sallah abokan sana'arsa. Kamfanin saniya muntari ya zo yana gaida ku gemus, kwarai yana ji da ku hafi sallah abokan sana'arsa. Masu sana'ar saniya na faɗa a muntari ya zo yana gaida ku gemus, ya ce yana ji da ku hafi sallah abokan sana'arsa. Kamfanin saniya muntari ya zo yana gaida ku gemus, ya ce yana ji da ku hafi sallah abokan sana'arsa. Muntari ya ce a wakar da zan in sanya dukan iyayen gida muntari ya zo yana gaida ku gemus, ya ce waka idan babu su bai santa a ko ina ba ta burge hafi shi. sallah abokan sana'arsa. Ni ma na san hakan bai yiwo in sai da gida na je in siyo muntari ya yashi. zo yana gaida ku Shi gemus, baya hana mu kullum idan muka zo fannin sa san baya sa hafi kyashi. sallah abokan sana'arsa. Muntari a ko ina baya sa hafi kyashi. sallah abokan Shi sana'arsa. baya hana mu kwasar zubin muntari dashi. ya zo yana gaida ku Wakar gemus, muntari in zana yau komai na bida ana bani ba hafi kyashi. sallah abokan Ya ce sana'arsa. in zo na rera ta ba matsala komai nake so akwai muntari gashi. ya zo yana gaida ku Na san gemus, wakar gidan saniya na ma ko yaushe san ba a rowar hafi shi. sallah abokan In sana'arsa. zana ma kashi bani sabgar hafi shi. sallah abokan Ko sana'arsa. da an bani ni bani duba muntari shi. ya zo yana gaida ku gemus, Akwai naira gidan saniya hafi sosai, sallah abokan sana'arsa. da masu kuɗi gidan saniya muntari ya sosai. zo yana gaida ku gemus, Akwai nasara gidan saniya hafi sosai, sallah abokan sana'arsa. akwai riba gidan saniya muntari sosai, ya zo yana gaida ku gemus, da alfarma gidan saniya hafi sosai, sallah abokan sana'arsa. akwai kyauta gidan saniya muntari sosai. ya zo yana gaida ku Wakar gemus, muntari sai na faɗa bai bar mu gurin da ba za mu huta hafi ba. sallah abokan Ko sana'arsa. yaushe yana yawan ji da mu bai saba mu zo guri ta zaki muntari ba. ya zo yana gaida ku Ya gemus, saba yawan tunawa da mu mun tara a zuciya bai riƙon hafi gaba. sallah abokan Mun sana'arsa. tare kamar ka ba za mu samu hafi ba. sallah abokan Ko sana'arsa. ma da akwai shi ba za mu duba ba. muntari ya zo yana gaida ku Mun gemus, tara akwai yawan taimako adalci gunsa ba za a raina hafi ba. sallah abokan Mai sana'arsa. kima ko ina an faɗa zancen ba ni kaɗai ne na furta ba. muntari ya zo yana gaida ku Samun gemus, tamkarsa sai an da ƙyar mai sauraro bayanin da na yi hafi duba. sallah abokan sana'arsa. Ba san raina nake zantukan nan hafi ba. sallah abokan sana'arsa. Zancen nan gaskiya ce guda muntari babba. ya zo yana gaida ku gemus, Akwai naira gidan saniya hafi sosai, sallah abokan sana'arsa. da masu kuɗi gidan saniya muntari ya sosai. zo yana gaida ku gemus, Akwai nasara gidan saniya hafi sosai, sallah abokan sana'arsa. akwai riba gidan saniya muntari sosai, ya zo yana gaida ku da gemus, alfarma gidan saniya hafi sosai. sallah abokan sana'arsa. Akwai kyauta gidan saniya muntari sosai. ya zo yana gaida ku gemus, Idan na zo gidan saniya komai ma na sani za a kawo hafi shi. sallah abokan Dan sana'arsa. na san ba a rowa a nan alkairi ko ina gaya nan muntari kunshe. ya zo yana gaida ku Muntari ya gemus, ce na zo za na kai waka ta za na zo don zubin hafi tashi. sallah abokan sana'arsa. Na ce masa za na zo kar ya sa hafi kyashi. sallah abokan sana'arsa. Dama kuma baya kyashi a hurnar muntari shi. ya zo yana gaida ku Komai ma gemus, za a ban na sani in dai muntari na nan a kimar hafi shi. sallah abokan Nama sana'arsa. zan je gidan saniya na san sai an wadata ni na muntari goshi. ya zo yana gaida ku Ba ma ni gemus, ɗaya ba har ƴan rago na san sai na aje sun ci sun hafi koshi. sallah abokan sana'arsa. Wannan kyautar kaɗan ce idan hafi gashi. sallah abokan sana'arsa. Na san mun tari ma za ya duba muntari ya shi. zo yana gaida ku gemus, Da masu kuɗi gidan saniya hafi sosai, sallah abokan sana'arsa. akwai nasara gidan saniya muntari sosai, ya zo yana gaida ku gemus, akwai riba gidan saniya hafi sosai, sallah abokan da sana'arsa. alfarma gidan saniya muntari sosai, ya zo yana gaida ku gemus, akwai kyauta gidan saniya hafi sosai. sallah abokan sana'arsa. Na gode sama kai
kudan ba ne tambarin manya wanda bai yawan karya mai yawa na alkunya bai gudu yana koya bai bari mu daugaya sani ya gidan manya za mu je mu kai kwarya don mu samu yar gara inda ka wuce tsara sai da kai ake gyara kun ka za mu zo hira ba ka samu mi kara inda kai ina saura babu mai macara inda baka jin kowa ka mai yawan baiwa baka nuna gaggawa ka zamo kamar giwa mai gudun ka sai wawa kai kaɗe muke kewa gani na iso nima gunka mai yawan nema za a bani nauni ma mai gida na alfarma mai shiga ta alfarma baka samu bi fama mu da kai akwai girma dole za mu shaida ma tambarin ka ne nema dan ka bani yar dama inda na fito nema da na buɗe hannuna don a share kukana ka ci arzikin suna safiya da rana ka ji mai gida guna ba ka sanya rai kuna mu da kai muke kwana addu'ar mutanuna ba aka da kai rana za mu gaida oganni inda sun yi marana alhaji kabiru na sawo dogara kun ji take nai darakta musa sani sayani ida shan suna malam abubakar shi ma lawal mu ida sa suna allura akwai nan ma umar ajali manya yana cikin tana sawo alhaji hafizu dan baiwa wakar kana ciki kai ma anas laja ya zo shi ma ba za na watsar ba alhaji shaga na sawo kana cikin su dan baiwa mai gida kulele na sa shi ma ba za na watsar ba ba zan kisa abokai ba abubakar akwai shi ma tsinkiyarsa dan kosai awwal yara na sawo mai saniya na ce shi ma alhaji mubarak ce bawo sunan shi na fado shi ma kabiru za na sa usha na jamila dan baiwa ya amini za na sa zanna wakar yana ciki shi ma amini na suwai ba ma ciki ba za na manta ba rabi'u fata na sawo shi ma yana cikin wakar yaransa dole zan jero nasiru za na sa shi ma na khadija sai ta zo lalai na sa shi ma na hasana uban girma abubakar na sa shi ma mai gemu a wake na kabiru shaga na sawo na amina take nai sulaiman yana nan ma ta'ula kun ji suna nai kuntuwa za mu je raidai mu gaida mai halin girma ka tsaudi mun yaba mu dai masu sana'ar saniya na faɗa a muntari ya zo yana gaida ku gemus ya ce yana ji da ku hafi sallah abokan sana'arsa kamfanin saniya muntari ya zo yana gaida ku gemus ya ce yana ji da ku hafi sallah abokan sana'arsa.